Ni ce dai Hajiya Hauwa Sudan Taku. Gashi wannan shekarar ma mun tafi mun kawo muku kaya iri daban-daban. Daga cikinsu akwai turarukan wuta, akwai sandal bangi, akwai gabgab, kuskus da lalbanat, sandal lambawan, hawi da rock, halut. Sannan akwai dufur shine farce. Mun ka farce domin irin kamar matan da suka haifu yana da amfani mace ta yi amfani da shi, amma ba zan iya bayani ba sai in mace ta zo. Sannan akwai koren gari, damuna kusa, akwai tsimi, akwai na gari na cikui. Daga nan kuma fannin gyaran jiki mun kawo dilka da kurkum da halta wanda aka yi shi da turmus da kakkabe, wanda mace in ta siya za mu koya mata yadda za ta yi amfani da shi, ba wai sai ta wahala ta je tana yi ba. Akwai kuma kayayyaki kamar irin su kulaccan da muka kawo, akwai kuma sabulu wanda aka yi shi da kwan jibna. Daga nan akwai kwalabe na decoration iri-iri wanda muka kawo su na uwar gida da na amarya. Sannan akwai oil madarorin turare iri-iri. Akwai kuma humra wacce na kawo ta wacce mace ba za ta shafa ba sai in ta tabbatar tana cikin gida. Sannan akwai ta 'yan mata ma daban. Sannan kuma bayan wannan akwai garin shayi wanda na kawo shi daga Sudan. Sannan kuma akwai wanda kori, kuma ita kuma wannan wanda take sa girki yayi daɗi, ko kuka ko kuɓewa, kowane irin abinci zaki iya sa ta daga Sudan na kawo ta. Sannan kuma akwai shampoo na karkashi wanda yake gyara gashi, yake sa gashi baki laushi, yake sa gashi tsawo. Sai kuma namban waya 080 32 86 0848 E1 Block B. A nan muke. Mutanen Kaduna ku garzayo ku kwashi garaɓasa.